matashin tela kana sha'anin ka gari ya dauka. An ce mini ka je London har tan Italy ka leka. Na dudu irin wannan washi da mai ka taho ne, ga ka ga wata baby kun ci ado kun manne. Yeah, to soyewa. Baby fada masa mai ya kawo mu kun tsaya surutu. Yana da zani holin ko gudu ko kule shi. Ya bani na zazzafa domin ni na gaji na kosa. Kaga kaya na dudu, ai mun yo sarin kaya ne kala-kala. Yawa sai wanda ka zaba, sai wanda ka zaba. Mu sayar maka mai maka dinki. Yawa ka san ni telan mata ne. Yawa Kai matashin tela kana sha'anin ka duk wannan kaya duka naka. Ina so in ga matashi na kokari kamar ka. Zan baka kyautan 100 domin daɗa jari. Allah, akwai wani mai gida na dan ana 21 zan haɗa ka da shi. Allah kwa ka shirya, shi ne mai kamfanin Les a Google babu kamar sa. Baby saurara ni ma dan Allah ka kai ni Morocco. Ina so in koyi yadda ake rawa da waka ni ma. Karki damu haba 'yan mata ke kama aita daban ce. Bayan na kai ki Morocco nan gaba ma zan kai ki Miami. kai yaro zo ga wannan ka siyo masa fanta. Ai babban bako ne. Wannan alhajin za mu ji daɗin sa wurin gama. Je ka siyo masa fanta da sanyi mai kankara. Onkule na dudu wannan yayi amma shi zan kaiwa inna ta dinka domin ta yi gaye. Allah sai mata kyau sosai. Ga wannan ka hada a cikin lissafi shi za ka dinkawa inna. A'a zan kaiwa telan inna Alhaji Lole. Ya dinkawa inna dan in ba shi yayi mata dinki ba wata jin daɗi. To hada lissafin ka matashin tela da kudin kayan da na dinki duka gaba daya. Ai hada mu ji a lissafin zai kaya. Kaga wannan yar taubace tana da nagarta, wannan kuma yar maliki ma a jikinta da zabta. To dai lissafin duka gaba ɗaya naira 500 ne cif cif. Yawa sai kuma wannan 100 da kace za ka ban domin in da jari. Dan Allah a kar da amanta. Yawa kar da ka damu ba ni akawun nan ba ka a rubuce. Yawa yawa wannan kan zero ne. Okay yawa kai ne matashi tela zamani ko to duba na gashi ba bisa ganan na dudun nan da ya cuce ni ya karrabu kaya na ya gudu bai biya ni ba. Allah ya kama shi. Dama an ce min kana nan gurin shi yasa nake bari in zo. Asirin katon munafiki. Yaya kake yi wa kwastoma na a walakanci? Wannan munafiki ne ni ma ya cuce ni. Ya karbi kaya na sai ya gudu. Ya ce ya tura min da kuɗi amma har yau